wato abokina lamarin kasan ne yana ban tsoro sai dai bara abokina wai wato talauci talauci mugun abu ne abu kullun fa kuma gaba yake ƙara yifa abu tabar tusa ta ne talauci take cewa babu to ni yanzu raban danga 100 jira 200 dai ka ganta da yanda muke faca kare 200 dai ada na kai kwana uku banga 100 shago shago nake bi ko zanga an aiki yaro ma to su ma yaran arju suke sa kuɗi mai kon kawarce ga butaragu yanzu wannan rayuwa ya zaka daita dan anya babba shi zamu fara ba haka ne ko rawo da gura ga ya lafiya mashin ya da ya mutu ko blogi ne ko mai ne wallahi ban sani mama a wai kai yanzu kana rufe akan mashin kake a gani ba ka gani blogi ne ma ko fetur ko ya Allah ku tura ni dai tura shi ko zaka gaya wa talauci nan nan muke maganar naira 200 ba mu ganta ba ka zo ka ce wani a mashin kake kyale shi dan wahala kai mu a mota muke tashi ka tura mu